To ya zaku yi mun samu shugaban nagari wanda bai masa ba muna da gatari zakin mulkin sa ma ya fi na sukari yo mun samu shugaba gaskiya ke sa shi ci gaba gwamna zai zama a nan gaba dipiti umar ka da furbaro goba gashi da tosayin talaka kullun kyauta yake hada da sadaka makiya har ma masoyan da su duka karfin mulkin shi ai ya fi na bindiga his excellency ga iya zance like mash his excellency ga iya zance like mash Professor Babaga Nazulum tinda ya hau gwamna muka